in ana magana ta gwarmaya to ai ashabu suna gaba tunda mai albarkar nasu ne sun kafa tutar da a fili. Muhammad manzo mursali waye zama da shi jikan Hashimu in ba sahaban nan ba da ahali. Muhammad manzo mursali waye zama da shi jikan Hashimu a sai dai sahabai sai kuma ahali. Muhammad manzo mursali wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba sun yi imani sun ganshi a fili. Muhammad manzo mursali wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba sun yi imani sun ganshi a fili. Muhammad manzo mursali sofa sun ga rasulallahi ne da idan su na zoce da ɓoye da fili. Muhammad manzo mursali sahabu sun ga rasulallahi ne da idan su na zoce da ɓoye da fili. Muhammad manzo mursali ahbabu na sahabuhu kaunar su nake fa buhu buhu abinda yasa nace haka dalilai ne zan zo da su. ai na farko dai sahabansa ne, na biyu aminai nasa ne, na uku almajiransa ne, na hudu masoya nasa ne, na biyar gare shuhada'u ne, na shida kwamandodinsa ne, na bakwai fayar daddinsa ne, na takwas jakado nasa ne, na tara mashawartansa ne, goma khalifofinsa ne, dubu Umar dubu Abubakar Uthman da Ali ya rika duk waɗannan masu rikansa ne. to jama'a ashe kwanna da dalili. Muhammad manzo mursali sahabati na yabon ku ne domin darajar ɗaha kusan da ni, dan darajar nana asan da ni, dan darajar ahlul baitin rasuli. Muhammad manzo mursali sahabati na yabon ku ne domin darajar ɗaha kusan da ni, dan darajar nana asan da ni, dan darajar ahlul baitin rasuli. Muhammad manzo mursali